Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. A daidai wannan lokaci mun zo muku da rahotanninmu na yau. Kungiyar ECOWAS ta fi mai da hankali akan muradan shugabannin Afirka fiye da na sauran yankin al'umma, fiye da sauran al'ummar yankin. Rahmatullahi wa barakatu. Yan uwana, ina yi muku fatan alkhairi da fatan dukkaninku kuna cikin ƙoshin lafiya. To kamar yadda muka saba, muna dan hudda dan lokaci kaɗan mu yi magana game da wasu abubuwa waɗanda suke kawo mana amfani sosai. To wannan magana da zan yi za ta kasu gida biyu. Akwai magana ta abin da ya shafi zanga-zanga da za a yi lenef insha Allah. Akwai magana kuma ta abin da ya shafi ƙungiya ta ECOWAS. Ina ganin ita ma zan fara yi da ita game da wani batu da na samu akan shafin Abu Zaid dan Niger. Abu Zaid dan Niger mutum ne wanda mashallah dan jarida, yana kokari wajen barke gaskiya. Yana kokari wajen barke gaskiya game da abin da ya wallafa na cewa kungiyar ECOWAS ta fi mai da hankali akan muradan shugabannin Afirka fiye da na sauran yankin al'umma, fiye da sauran al'ummar yankin. Bi ma'ana abinda yake harare a kan shi, kama ita kungiyar ta ECOWAS yana ganin ita bata shafi talakawa ba, bata shafi bata shafi damuwar talaka ba. A damuwar ta shine yanda za ta kare muradin shugabannin Afirka. Saboda duk lokacin da za gani ana wani taro, an zauna ana wani taro, to kungiyar nan tana mai da hankali ne akan in dai ana nema a yi ma wani shugaba na Afirka wani abu wanda 'yan ƙasa suna gani tahiyar da ya ɗauko ba tahiya bace wadda za ta aihuwa musu da mai ido. Zaga kungiyar ECOWAS kungiya ce wadda a kowane lokaci ita ta ne za ta yi ta zo ta kare muradin duk wasu shugabanni na Afirka. To amma kuma abin da ya shafi ku talakawa 'yan yankin, to kuma ita ba abin da ya shafe ta da ku. Saboda Abu Zaid me yasa ya faruwa ga magana? Saboda kungiyar ba ta mai da hankali akan rashin tsaro da cin hanci da ake yi a yanki a wasu ƙasashe. Misali, zai yi wahala kaga ta yi sauri da fitar da wata sanarwa na Allah wadde akan wani hari da aka yi, kuma dukan mu mun san haka. Wani lokacin sai ka gani an kashe sojoji ko kuma an kashe farar fulla, amma ba za ka ji sun ce komai ba. Amma ana ce maka an yi wani shugaba mai biyayya ga Faransa ko kungiya sun yi juyin mulki, awa ɗaya tak ta yi yawa su fito da sanarwa Allah wadde. Kuma abin da ya kamata mu gane shi ne, sojoji su ne masu wahala a yanki sosai. Su ne suke wahala, su ne suke tafiya cikin daji su zamna su tare kuku da kuke kan biro, ku 'yan siyasa kuna sace kudin mutane, kuna babakere da kudin mutane. Wani lokacin ma za ka gani wani dan siyasa kudin da zai mallaka, kai da kake aikin soja sai ka yi a cikin shekara biyu dan siyasa sai kamun satar da ya kamun kudin da ya tara, kai a matsayin ka soji sai ka yi shekara 10 kana bakin daga, amma ba za ka tara wannan kudin ba. Kuma ya tara su ya zo ya kwanta, kai ne za ka tare shi. To ka gani abu ne wannan, idan muka kalla cin hanci da rashawa da babakere da kudin mutane da kudin al'umma shine duka yake hana kasashen mu ci gaba. Yanzu a cikin wannan halin ina so da Allah ku iya bayyana mana wani lokaci ne zamu samu ci gaba a rayuwa kenan. Wanda ya dace a ce shine yake da wasu kudi, amma shi ba akan shi abin yake ba. Yanzu haka yaushe za a ci gaba? To ya kamata a matsayin 'yan siyasa mu na Afirka, ya kamata ku iya ganewa da shugabanni duka gabaki daya, ku iya ganewa shi abin an samu ba handamiya ake kawai a canye ba, su talakawa a bar su kawai ba sa da komai. Ba haka ba siyasar duniya take tahiya. Su wannan da kuke ta kokarin san sai kun bi su sau da kafa turawa ko, su ba haka ba suke tahiya da tsarin nasu ba. Mun sani ba ko kun sani, ko kun sani ko ba ku sani ba, ko cikin rashin sani ne kuke tahiya, ko kun sani take sani ne kuka yi. To magana gaskiya, duk lokacin da kake tare da mutum, in dai kana son tahiyar ku ta meke kai da shi, ka kasance mai biyayya a gare ka. In ba ka ce kai mulkin kama karya bane za ka yi, to dole ne ka rika dan yawa mishi wani abu sai a samu zaman lafiya. Amma da zaran ka ce kai duka zaka tattarewa ga baki ɗaya kai abin da kake so,
to har abada ba za a taɓa samun zaman lafiya ba. Ana wani ta'addanci, ana wani gasa, abubuwa dai kala-kala suna ta faruwa. Wannan abu da shi ne ya jawo shi. Mutum ya abin da ya kamata a hukunta shi don ya kasance yana tahe da gwamnati, yana cikin tafiyar gwamnati, sai ga kawai ya ci bilis, kawai ba za a hukunta shi ba. Gwamnati ita kanta ma ba ta yi hukunta shi, saboda ba ta ma da ƙarfin da za ta hukunta shi. Abu na ɗaya, za su zo mu ne muka yi ruwa da tsaki hakkin kai wani matsayin ma. To wannan abu ne da ya dace ku iya ganewa, tunda su turawan ba haka suke tafiya da tsarin nasu ba. Ku sauya tsarin ku rika yin abubuwa da za ku kawo, da za ku sa ma al'umma soyayya ku a cikin zuciya. Kuma soyayya, duk mutum da kake kyautata ma a rayuwa dole ne sai ya so ka fa, saboda ita zuciya haka ne Allah ya yi ta. Mai kyautata mata shine kawai take so. Idan kasance kana uzura mata, kana takura mata, to yanzu kai cikin wannan rayuwa ta Afirka ba a takura al'umma take ba? A takura al'umma take ma. Ga sunan wahala kamar ta kashe mutane. Ruwan sha mutane yana musu wahala. Abincin da za su ci yana musu wahala. Ana bin rayuka ana kashewa. To a yanzu wannan da Allah yana so ku bayyana mini. Yanzu a cikin wannan tsarin da ake, wani lokaci ne za a samu sauyi a cikin wannan tafiyar? Kai ka yi tunani, tambaya ce muke, yi tunani, ka rubuta wani lokaci ne za mu samu ci gaba a cikin wannan tafiyar. Da na so in ɗauko bayani wanda na ce guda biyu zan yi, to na ga lokacin ya lokacin ya yi yawa, amma insha Allah zan kawo muku wannan bidiyon. Amma ina so ku zo ku bayyana mana ra'ayoyinku, wani lokaci ne a cikin wannan tafiyar za mu samu mu kai inda muke so mu kai 'yan uwa.